abin da zan ce shine alhamdulillahi muna alfahari da babanmu, mutumin kirki ne, yana son mutane, yana da far'a, yana kula da mu, ba ma mu kaɗai ba har mutanen waje da sauransu. Idan ka zo gidanmu ma za ka gane, ko da kai bako ne, idan kuka haɗu za ka gane mai sauƙin kai ne, ba ruwan shi. To kaga duk da ɗan siyasa ne bai da lokaci, amma idan ya dawo da dare za a zo a yi hira, a ci abinci, a yi ludo da sauransu. Muna kallon shi a matsayin role model, kamar madibinmu. Muna so mu zamo kamar shi ko kuma mu fi shi. Ba za mu iya biyansa ba, amma addu'ar mu a kullum ita ce Allah ya ba shi lafiya da nisan kwana, Allah ya ba shi shugabancin Nijar, Allah ya sa ya kwatanta adalci. Mu mun san zai iya, insha Allah, halinsa ne.